Yawwa cameraman. Wai kai ya tunda wai ya wale kake irin wannan abun ne haka ake rike kyamara haka zaka rike. Yawa kai ka gane mai madara? A hukacen ka zaka zo irin kaka yawa kai haka. Me kake yi? Yawwa kai kin gane? Zaki kalle shi ne nan idan kika kalle cikin soyayya. Salam. Kin ga shi kenan faduwa ta zuri da ba sai mun je industry ba ga sanan suna shooting a kusa. Director ina wuni? Lafiya. Sabuwar jaruma na kawo so take ta suna a duniya. Daukaka za ta yi? Daukaka take so ta yi. To ani ban san shi ba. Baki san shi ba. Baki san daga ina take wannan? Daga Amarawa. To daukaka zaki? Kin kwasa kayanki amma daga gaban iyayenki ko? Wani ya kwana nan gurin. Ban gane. Yanzu in ka kiran dan ma ban miki ba. Wai ba ga muna da sil ma guda ɗaya wanda zaki daukaka. Takur! Zo takur zo takur. Yawwa kin gane wannan celebrity amma kin san wannan ko? Amma dai kin san shi. Kin ma baki sani ba? To na bu shekara 3 ina aikin bidiyo na je dan boka ya fi sau 100 na kashe kuɗi na kice baki sanni ba. To kin gane yanzu za a yi bidiyon da zaki daukaka wannan takur ki kalle shi. Yawwa kin gane so nake cinye hidaki haɗiye hidaki. Haɗiye hidaki. Sai ki haifo shi. Idan kika haɗiye shi za mu kai ki akwai wani asibitin a nan baya har asibitin Abubakar likita. Kaga fa kayan ta badin na hado mata shi zamu baiwa Allah ki tsaya ki ji nan gurin da kika duba ka wa daukan kuma laki Yawwa a garin ku sai ana bada labari Yawwa to haɗiye shi da zaki. babban darakta Allah ta ji gurin Ka darakta iya hadiye mutum ka wata. Kuma kuke haihuwa ba za ki iya haɗiyewa ba kuke haihuwa ba za ku iya cinyewa ba. Ni za ki raina a darakta ta bude bakin da to buɗe bakin zai shige zuƙa zai yi. gaskiya gida nan Da mai. yake nan zo cinye wannan. Ni gaskiya ni wannan. Ni fa gaskiya gida nan mai ka. Guda uku dan Allah dan annabi ni kawai mu koma gida ana irin abu ne. To kin ga dan tsaya kina son daukaka? Daukaka kike so ko zaudaka? Ba na so da ba. Daukaka kike so ko zaudaka? To kin gane? Muna da kwastimiya basho kenan. Kina dan yin nan haka zaki gan shi. Kin gane? Da mun ba ku da gida a garin nan ko kai je ka. Yanzu an tayi daga location. An tayi daga location. A kai gidan uwarwa zaka je ba ka ta maka kayanta. Haka ba shi da. Wannan wani irin abu ina za ku je da ita ba mu je an yi sigino to an yi sayin da kuma da kuma ba. Daukaka ta za mu je mu. Daukaka ta za ku je. Haka ba shi. Kamar